shi fa ma'aiki bawa ne da babu kamar sa ma'aiki kamili mai hali da ba mai irinsa mai cikar kamala cikakke mai cikar isa sai kulla rasulallah gata marasa gata sayyidil wara san wata namu man sallama ma rayuwar mu da jikin mu da ranmu man miƙa ma dukkanin al'amurorin mu man sakar ma ya ma'aiki kai na ce mawaƙi annabi limamin ma'aika ka kai matuka filas kowa ya biyo bayan ka duk masu matsayi da masu isa suna can kasan ka annabi ka wuce duk isa a duniya babu kamar ka shugaban nina Allah ya daɗan ƙaunar ka abin girmamawa annabi zaɓa sai a halatta mai farin gani mai farin hali magani mai warkar hadari ma na far duniya gafa wanda ya yi gadon tarbiyya kai na roƙa tsakani a kan hanya je in gaida su da kaunai ina malamai ga sarkinku ina ɗalibai ga malaminku shehu Allah ya ba mu irin taku ala barkatun shehu tijani kuɗi bula aka ɗaba sirrin koye shehu barhama sarkin sufaye mai kwarjini mai halaye irin na ɗa haka kan tijani kogi mai shaya da duniya tauraro adan samaniya haske maganin dogon duniya in ya shiga wuce zamani ina malamai ga sarkinku ina ɗalibai ga malaminku shehu Allah ya ba mu irin taku ala barkatun shehu sannan ka yarda dan Allah mai kira tsohon Allah wale jikan wale la in ya shiga wuce abun faduma ko yayaye ne abun annabi ko jikoki ne abun araba na sarkaka ko ne akalal baiti sallar rabbani zababbu daga Allah na soku ƴaƴan faduma na ƙara gaishe ku ahlul baiti yau ga baban ku yana yaban khalifan wanda duka da an ce wali ne ko malami ko mai matsayi ne dan an ba asali dan gidanku ne a falal baiti sallallahu wanda duka ga ubangiji Allah ya ba shi ɗaukaka matsayi walla sai da ya so ku babban Allah a falal baiti sallallahu ba a samun matsayi sai an so ku ɗaukaka ba a samu sai an bi su ba ai ba za a yi kamar ƴaƴan Faduma ɗan Adinani
a dace da rahama a su a fada jahannama gaisuwa nake ni gaisuwa nake ƴaƴan Fatima ƴaƴan Aliyu zakin rabba ya sayyada ya wali ya mai makami ta tarihi ya za talla zalakirani ya zauda ce ali sayyada ya zauda ce ali wali ya zauda ce ali Karifiya ya zauda ce Ali, Nana Fatima ya zauda ce Ali, ya Ummal Hassan Husaini ya ci karma kamai, ta haka dauki yau ban sadaukai. Jaramawa, sarkin yakin Ubangiji na. العالمين ساقت رات المستقيم manzon Allah annabu ga kasida naima nayi wannan kasidar annabu dan kaunar da nake ma shine dalilin wakar dan soyayya da kauna kai na raka ma'aiki ni kai na kama mai albarka ko wuya ko daɗi annabi karkasa in cika ka ka sa na riƙe ka don girman ka saboda isar ka ni kai na kama kai na riga ɗawa ɗan amina kalamun ce mana kanka da kanka samu da isar ka kuma ka zama janmu da gananmu don girmanka kuma ka zama canmu ka zama canmu don matsayanka ɗari ka zama fitirarmu don girman matsayi da amina سيد البشري النبي أبو فهري يا صاحب الصبري النبي سيد النوري ina nufin mai cikakken imani mai cikar kamalan nan mai cikakkiyar daraja mai kyawawan idanun nan wanda ka ɗaukaka ta kan kuwa ka ba shi shugabancin nan na duniya da kiyama wato dai a sayidin nuri shine ya shugaban iyaye mazaje da mataye shine shugaban mutane dabbobi da tsuntsaye shine ya shugaban manya yara har ma da yan yayi kai har ma da jinjiraye shugaban su da sayidin nuri shine shugaban mutanen da shine na yanzu shine shugaban yan anjima shine na ɗazu shine ya shugaban kwarai shine ya shugaba na yanzu Muhammadu Rasulallah abin dogaro abin fari a farkon baiti kana na kira ubangiji na masani na sarrakana su kama na burkana zan yabo gwarza babbanka sayyadi bani iko ubangiji na zan nuna farin ciki na da zuwan shugaba na raina dan abadalla dan amina shugaban ajaka masu sanka sayyadi shine annabi
nan ma'aiki mai hasken jiki da tsarki wanda an ka haifa da tsarki mai raula mai tabbati mai garan madina da maka sayyadi sakibin nan na jogorilu zaki baban su batulu rasulallahi jamilu mai kautara da salsabilu mai garan madina da makka sayyadi lali maraba da kai zaɗi na rabba dan abdalla dan suwaiba yau ni na ce ma maraba musu da fada barka da sauka sayyadi sayyidina muhammad